Sabon wani rafin Umar Nauyabsan gashi na kawo dan takarar shagari da yabo tuni mun saido. Shi ne ce cikin tafiya ta Ubando mai sabko mu daure mu dage jama'ar Sokoto mu turza bayan nema. Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna ba ma da fushin kowa. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna ba ma da fushin kowa. To tilas ne na godiya ga Allah da ya mummaiwa, shi ne ke zuwa da iska, shi ne kuma yakewa, shi ne ke biyan bukata koda a gidan turwa. Ka yarje mana PDP muke har gobe gidan girma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Salati gun dan Amina Jigo kuma gatana, kaninka masu manzo Rasulu shine ya fi komai na. Majegon Khadija rainan Halima tushen nazarori na, ka yarje mana Ubando ma magaya ga garin nema. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Sokotawa a yau ne mana burin ku yi gaugawa, mule da mutane ku ƙara dubi ku tuno turawa. Kun san a duka aka ɗake sawa a tuno kalwa, Ubando ma Sa'idu Umar haɗin kan ku yake nema. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Ga jam'iyyar Aminu Waziri Tambol bujimin giwa, PDP jam'iyya ta iyayen mu mazan fama. Jam'iyyar Alhaji Sa'idu Umar tuni ta girma, mun tabbata ya zamto gwamna ba zai kyamaci kowa ba. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Ubando man Sokoto yana da kima da farin hali, dukkan al'umma ku bi shi ku nuna masa jan hali. Idan dai har ka iska kallabi su gidan kwali, hakika Sa'idu Umar shi kan baya da halin karya. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Ubando man Sokoto ku gane baya da fushin shi ma, mutanen Sokoto ku zo da ku nuna masa girma. Muna so ya zama gwamna yanzu haɗin kanku na zo nema, ku daure ka daure Sa'idu Umar kuma ka turza a fagen nema. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna mama da fushin kowa. Mun gane Ubando mai Sokoto dina da halin girma, ku daure Sokotawa ku ba shi lasi da hannun dama. Idan har ya zama gwamna sai ya ga garin nema, yaki ne gare na birnin Shehu za ku yi masa alfarma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Ubando man Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna
masanin Allah wanda ya duba, kana masanin alkur'ani ne haka ne duba. Idan ya zamto mana gwamna ba za ya yi abu da shi ba, hakika mai tausan jama'a ba zai tauye ma'auni ba. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Aminu waziri in kun fahimta bar rai na ne ba, uba ne gare mu tilas mu gaida shi bai zama rago ba. Shi ne gwamna Sakkwato muna gani bai cuci kowa ba, yanzu sanata zai tafi dandalci gaba ya kawo. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Aminu waziri shi jagora ne ba faɗi ƙarya ba, dalili kuwa yayo aiki shi bai zama rago ba. Ai dama daga liman sai lada ne a masallaci, ubando maka shirya waziri ya yarda da kai shi ma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Duk butu gwamna Alhaji Manir ɗan iya bijimin giwa, walin Sakkwato mu mun gane san ba shi da gaugawa. Sakkwato ta arewa ya zamto sannata a biya girma, Alhaji Manir ɗan iya ga wale kuyi masa alfarma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Honorable Sagir ba farawa mai kema a gurin kowa, dan takarar deputy gwamna san ba shi da gaugawa. Shi ma yana da al'umma ta yana lura kamar turwa, amanar Sa'idu Umar uban doma bai ji murigewa. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Honorable Umar Yusuf ɗan ya bana da halin girma, Umar Yusuf ya fi son kun ga cancanci na ya girma. Ku zaɓe sha dan majalisa ku mai duka alfarma, shagari da yabo ya zaɗin kan ku yake nema. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Umar Yusuf dan maje shi ne bijimin giwa, mai son al'umma ne kuma baya wata gaugawa. Shi ya ce mu biyo Sa'idu Umar bijimin giwa, sakon da ya ce mu faɗi yau dai ga ɗaya mun kawo. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Siyaman fati shi ma ko ban manta ne ba, wannan rabin bello wa Aliyu gwaran ya bai zama rago ba. Yana cikin wannan tafiyar kuma bai ja mata baya ba, hakika bello Aliyu gwaran ya bai riƙe kaya ba. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. To Umar bawan Allah shi mana da farin hali, dattijan dukan matasan Sakkwato mai jimrigewa. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Honorable Sha'aibu gwanda gobir bai riƙe ƙarya ba, Sakkwato
fito ta gabas ne na san ba kwa masa kwange ba. Wani rabin bashar gurin mai kima a gurin kowa, mutanen gada da gurin yau na san za ku yi masa alfarma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Wani rabin abidin samadi da zo ija gaba ɗan bayawa, al'ummar keɓe da tambuwal ku yi masa alfarma. Sana wani rabin lasar raba mai jimirin shi ma, warno da raba na tabbatar da za ku yi masa alfarma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Alhaji makutar mai gona zannan Sokoto ɗan baiwa, shugaba na hukumar jin daɗin Allah zai ya girma. Famanan sakatare Haruna Ahmadu na a ciki shi ma, da Aminu Bala Bodin ga mai kima a gurin kowa. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. To kana muku tare magori tilas ne mai take, Chief of the Staff ɗin Sokoto shine ya zamo marke. Alhaji Bello Gwiwa bai rena wa mutane ba, kwamishinan ilimi wani rabin Bello mai take, wani rabin Bashir Gida da shi ma ya nuna halin girma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Wani rabin musulma ce ko tilas na kira giwa, abinda kai mini ne na san cewa gwan kakwai baiwa. Musulma a teku Abubakar ba ka da gaugawa, ni na gane aikana da burin ka gana girma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Wani rabin na fi ubella ba Sokoto na a ciki shi ma, SA na skill ne shi ma bare na hali ne ba. Kana Mustapha Bindi mun gane tuni ya girma, State PDP youth leader ya nuna lumanya. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Dakta Sa'adu Boko dole na ɗora shi sahun manya, darakta ne shi yana da kima a gurin manya. Wani rabin Bashir Isa Jabo shi tuni ya girma, sarkin yakin Jabo mai kima. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Abubakar ɗan gaskiya ban mai da sha baya ba, daidai admin mun gane tabbas tuni ya girma. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Abokai ga uban doma sun nuna mana ban girma, Garba daki takwas ban manta da halinai ba. Kwamishina ɗayar Yusuf ya bana da hali shi ma, kwamishina Akibu Dalati sai na masa ban girma, kwamishina Al'inam shi ma sai na masa ban girma. Abdullahi an kashe ma ya nuna halin girma, Alhaji Ali Shinkafi ban manta da hali ne ba. Mun gamsu talakawa, mama wata gaugawa. Uban doman Sakkwato Sa'idu Umar
akwai s tudu ban manta hali ne ba abinda sarki talati zirmi sai na masa ban girma wato ciyamar raba nusa kwata mai haƙuri shi ma wani rabin faru kusai ya dubaire na mutane ba. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa uban doman sakwata Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. To DAG Musa mace da bare na hali na yawa baban gida Filisko shi ma ban da zaune ba Umar uban doma OC shi tuni ya girma Nasiru SG shi ma sai na sa shi zamanya. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa uban doman sakwata Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Da Profesor Rabu alkali ban manta hali ne ba SA ne na gwamnatin Tinubu mana kwange ba Abubakar Gwande shi ma dai ban manta hali ne ba sarkin Gwando ɗaya Abbas ba zan wuce manya ba. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa uban doman sakwata Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Yan uwan mai gidan mu Sa'idu Umar ga sanan su ma tukurra Umar JM shi ma daina da halin maya. Injiniya Suleiman Umar tabbas tuni ya girma Hafsa da Umar ta ma tilas ne irin mata ban girma. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa uban doman sakwata Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. To sai mata ga uban doma sai na sa su cikin taki Hajiya Hindatu mai kima ce ko a gurin kowa kana Hajiya Asiya ba zan bata baya ba fatan Sa'idu Umar Allah ya kara muku alfarma. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa uban doman sakwata Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. To sai ƴaƴa ga uban doma ban mantawa da suna ba farko da lababatu ba zan bata baya ba Bilkisu tana ciki tilas ne in mata ban girma kana da Najib shi ma sai na yi masa ban girma sai da Sa'ad shi ma tilas ne yanzu na mai take Zainab mami ita ma na sanya ta zumanya kana da Anas shi ma sai na yi masa ban girma Ibrahim na ciki shi ma sai na masa ban girma Ya'ya ga uban doma ne dukkan su na lissafo fatan da muke yi rabbi raya su zama manya. Mun gamsu talakawa mama wata gaugawa uban doman sakwata Sa'idu Umar a gidan kowa a PDP ya zamo gwamna mama da fushin kowa. Shehi Sidi Baba Shehi sai na masa ban girma Sidi Bello Abubakar na masa ban girma Sidi Hayya shi ma tilas ne masa ban girma Ahmad Isa Safi shi ma tilas masa ban girma kana da Abu Jibo sai na yi masa ban girma Abubakar Jibo shi ma ai ban manta da halinai ba na bu'ule ma to shi ma ban manta da halinai ba Abdulkadir Top 9 shi ma na a cikin hidima Umar na Madina ai ban manta wani suna ba Mahe Odile shi ma sai na yi masa ban girma Abubakar shi ma ya zama tilas masa ban girma Abdullahi Malik shi ma sai na yi masa ban girma Sana Imrana ɗayi roya a ciki shi ma Bilal na baba shi ma dai mai kema a gurin kowa
kana Bello Sidi shi ma daina a ciki shi ma ukutar dan Sani direba tilas ne mai take kana Aliyu Alisha tilas ne mai take Ibrahim Suleiman shi ma sai na yi ban girma Malam Rufa'i Usaini sai na yi masa ban girma Abubakar Sada ya zamto tilas ne mai take Honorable Bilal Abubakar na masa ban girma Abdulmalik Abubakar Ja'e na a ciki shi ma Sufiyanu Muhammad Yabo na sa shi sahun manya tilas ne na gaishe su don suna yi mana ban girma Sakon Honorable Umar Noyabsan gashi na kawo Dan takarar shagari da Yabo tunumin tsaido Shi ne ya ce cikin tafiya ta Ubando Mai yau sabko mu daure mu dage Jama'ar Sokoto mu turza a bayan nema Mun